Dala na ki je ko girki wannan. Kai kuma a ina ka je ka koyo santi haka? Kamar ya santi ba fa santi nake ba. Tambaye ki ne na santi anan. Ai na ga na saba dafa maka abinci irin wannan girkin kuma kullum in ka tashi ci sai ka yi santi irin haka. Ni dai wannan ba santi nake ba. Kin san wani abu? A'a. Ina tunan wasu abubuwa da suka faru a baya. Ta kunya kaina nake ji. Kunya kuma? Wallahi. Na so in yi maka kaina sai gebiya. In yi maka kaina asararki. Wai kida da gaske? Da gaske nake mana. Mijina ne fa. To na ji. Amma yanzu ki bari na wutar da ke ki bari nan gaba. Sai ki bani. Dai ko so ɗaya ne. Tunda kin dadi. To kawo. Hidaya. Ya ji kamar kunun bai sha ba sai abin kura ta baɗe. Ta sha? Yadda bata san darajarsa ba, ba da kuɗinta ta siya ba. Ni gaskiya mama ba zan iya shan wannan kunun ba. In ba ki sha yanzu ba ki samu abu ki rufe. To da can me kike sha? Da can fa ai shi kike sha. To mu dai abin da muke da shi kenan a gidan. Idan kina da kuɗi ki ba su miki abin da kike so. A nemo yaro ya siyo min shayi da buredi da kwai da bota. Musaya, an yi musaya.